Assalamu alaikum. A yau za mu yi magana kan yadda ake cire ma hoto background. Kamar yadda muke gani, wannan hoto ne wanda aka ɗauka a jikin wani bangon ƙasa, wanda idan kana bukata za ka iya cire wannan hoton bangon ƙasa ɗin ka sanya wani background ɗin, ko kuma ma ka cire iya kawai background ɗin ba tare da sanya wani ba, so ba tare da kuma amfani da wata software ba. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga remove.bg/upload. remove.bg zan sa website din cikin link na description na wannan bidiyo da. So bayan ka shiga ya bude maka, sai ka sa upload image. Dan ka sa upload image, sai ka locating hoton da kake so ka cire mashi background din, sai ka dauko shi, sai kai selecting din shi. Gashi mun yi selecting, wannan shine muke so mu cire ma background. So ba ruwanmu da yanka shi ko bi sannu wajen cirewa, kada mu shiga hoto, duk ba ruwanmu da wannan. Automatically komai su za su mana. Yanzu gashi nan yana yanka da kanshi, zai yanke mana ya hiddo mana iya hoton kadai. Yanzu kamar yadda ake gani, gashi ya cire background din, yanzu iya hoton ne kadai ya sanyo mana. So anan idan muna bukata sai mu taba edit, wato idan muna bukata maybe muna so mu canza background din. Idan muna so background din ya zama wata fulawa haka ko wani abu, sai mu shiga sai mu taba, ga sunan akwai samples da yawa wanda idan muna bukata sai mu sa. Idan ma ba mu bukatan duk hotunan da suka sanya, ga upload nan, sai mu sa upload, sai mu sa select a photo, sai mu uploading wanda muke so ya zama background din. So wannan kamar yadda ake gani, gashi mun canza background din, ko kuma idan aka taba wannan zai canza wani background din. Haka zaka dinga bin su daya bayan daya, one after the other. Yana canza maka background har ka samu wanda kai yayi maka. So wanda kaga yayi maka sai ka bar shi. So wannan kenan. Idan kuma baka da bukatan background, kalo kawai kake so, misali let's say red kawai kake so ya kama baya, so sai ka shiga nan wajen, sai ka zabi kalo din da kake bukata. Idan kuma kana son ka bar shi kawai babu background, to sai ka bar shi a haka a PNG kenan. In kuma white kake so, sai ka sanya nan. In kuma kana son shi purple, sai ka taba nan. Like sky blue kake, light blue kake so, gashi ga blue, ga dark blue, ga kuma dark purple, ga abin nan, ga teal. Wannan ana kace mata teal ne wannan kalo din. So anyway, wannan shine yadda ake abin nan. Idan kuma misali ma bayan nan kuma kana so ka cire wani abu a cikin hoton, so kana iya taba erase ga yanan wajen, sai ka zo sai ka taba brush size, kai abun nan na brush size din. Kana so misali ka cire wani abu still, so sai ka zo sai ka bi da wannan, sai ka goge abin da kake so ka goge. Idan kuma baka san goge komi, ko kuma wajen gogewa ka yi kuskure ka goge abin da baka yi ne gogewa ba, so sai ka taba restore. In ka taba restore, sai ka zo sai ka bi ta inda ka bi, zai maido maka asalin hotonka. So gashi kamar yadda ake gani, gashi ya maido hoton har da asalin background din nashi. So wannan kenan. So idan kana wannan, idan ka gama sanya shi yadda kake bukatan shi, sai ka sa download. Da kai downloading zai shiga cikin wayarka ko cikin computer ɗinka. So mu za mu bar shi haka, ko kuma za mu maybe za mu canza background din, mu sanya mashi wani hoto. Bari mu sanya, muna iya sanya wannan, maybe muna iya barin shi haka, ko kuma mun ga dama muna iya cire shi, muna iya sanya ko maybe wannan. To a haka dai za mu bar shi. Anyway, haka za mu bar shi, sai mu yi downloading na image ɗinmu. Idan muka yi downloading, shi kenan zai shige mana a cikin waya ɗinmu, ko kuma a cikin abin nan, a cikin abin nan ɗinmu, a cikin wayanmu. Thank you very much and have a nice day.